kan ma ba za a buɗe ba ne? Insha Allah. To, kai, masha Allah. Allah na gode ma da ka nuna mun yau gashi wannan rana Salma ta zama amaryata. Ye? Kai, ba abin da zan ce da Allah sai godiya. To, na ce ne. Ko? Na gane. Kara ta ce. Yanzu abin da za a yi a ciki. Mu je ciki mu je mu zauna mu yi aure mu yi addu'a ko? Ruwa ba ruwa da ɗalle maka a ƙago. To, shi kenan. Ɗalle maka. To, ruwan sanyi kawai ke bukata? To, ba zan iske sanyi. Akwai yamma a cikin ruwan sanyi ne dai? to. Shi kenan. A daɗe maka. To, shi kenan ma da. Kaji. Wai mu shiga ciki. Mu shiga uban mai da haka mu. Da ran shiga. Alƙur'an da ran shiga. Zuwa ran yi kulle kana cikin ɗaki. Cinye kuma da in kulle gidan. In ya so sai mu ga yadda za ka yi. In ka shigo ɗaki na. Da wani mu shiga ciki. To a shiga a yi uban ne. Shiga. Adi shiga. Ha? Ɓaran shiga ba. Ɓaran. Cina kajina. Me ya ga ciki? To a shiga. Uban me ne ma ina shiga? Yo. Ɓaran ne. Ba ta take abuna. Yo. Wayo ne ce amarya. Ni amarya. Ni ce amarya.